ka dinga sa ido saboda ka yi aikin nan. Ban son yayi yaran gida a ce mun bai iya ba. Ka ji ko? Mika min stapler. Na ce ka mika min stapler ba guduma ba. God have mercy upon us. Subhanallah. Stapler, kaji, ka mika min stapler dan bura uba da iska. What be this? Ina ganin da kwashe ka da mali dan ubaka. Wannan ne stapler. Kaji, ina ce ka mika min stapler ga stapler din kaji. To, God have mercy upon us. mika min stapler. Barnan. Barnan. Ina koya aikin nan. Hey!